gayan nan fa wani kyau yake yi ba. Da Allah ba wani kyau da Allah. Salatin annabi ne kawai Gfresh. Salatin annabi ne kawai. So God bless you and Allah ya kara wa annabi daraja. Hadda su mimi a saka busassun fulawoyi. Inye hadda su mimi. To this is Adam Zango dai. Alƙawarin da na muku na cika. Ko alƙawarin da na muku na cika, kuma za mu dan yi takaitattun interview yanzu wanda sati mai zuwa in kun ga dama ku ce Hamisu Breaker zan kawo muku, in kun ga dama ku ce Naziru Sarkin Waka zan kawo muku, in kun ga dama ku ce in kawo muku Aisha Umaira, in kun ga dama ku ce kowa kuka ce zan kawo. So yau dai Adam Zango shi ya cika nashi alƙawarin, ya cika nashi wannan din. So ina so a kai shi 1000 ne yayi. Please wait. Amana baya. Boss man and boss. Yeah. Magana na farko ba. Yes. Akwai kalubale da wasu abubuwa da suke shigewa mutane hanci wanda ni dai na sha iya kokari na dan fada saboda abu ne wanda yake ciwo kowa tuwo a ƙwarya na between kudanci da arewaci. Yaya aka yi kudanci take mana nisa madan garuso nan yanda kudanci suke mana nisa, irin wani irin nisa, is it nisan da suke mana na ƙarya ne, na packaging ne, ko kuma nisan gaske ne? Ni kuma akwai lokacin da naji Don Jazzy ya taɓa faɗa yake cewa talent ya fi yawa arewa lokacin da can lokacin I was very upcoming. Isa ya ne ku ba da gifts da Allah, ku saki gifts, let's show some love. Yawwa ba karamin mutum na dauko wannan kaman shugaban kasa ne. This is our Davido of the whole northern part of Nigeria. Yawwa maganar gaske ba na ƙarya bane, na gaske ne. Saboda Bahaushe ya ce wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Ja, so already kafin mu matsa mu abu na farko ma kenan sai da muka dauki kusan shekara 20 beats din mu ma bai ma kawo nasu ba. Su kuma sun yi beats kawai kiɗa na arewa bai kai na kudu ba for 20 years. Ka fahimta? Da already su sun beat din su ya kai inda ya kai tun Omoge keep on rocking no orobo. Lokacin su Tony Tatula, Sipi Square, wannan Plantation Boys. Yawa yana da nauyi, mixing ɗinsu yana da kyau, mastering ɗinsu yana da kyau. Mu kuma already lokacin nanaye ne, ba mu ma bar keyboard ba, ina ganin sai 2000. Kai. 2008. Saboda ina ɗaya daga cikin wanda suka fara aiki da kwamfuta a Kano. Daga Ibrahim Danko, ni ne second. Aka zo Apollos, aka zo Paul, aka zo Sukus, sannan kowane gurare. Paul din nan na sani kawai, saboda ni kaina lokacin na yi ƙarami da yawa. Ku kuma lokacin da kai da Alinu, jama'a ku yi recording, wannan abu ne mai mahimmanci muke tattaunawa, abin da ya dame mu ne, abu na cikin gida ne, sannan kuma ku nuna wa uban gida na soyayya. Shine kawai maganar gaskiya. Saboda ni bawan Allah nan na ga ni ban san me zan ce mai ba a rayuwa. Ina yi ni. Lafiya lauya kike? Lafiya. Ka san handbag tana nan gefe ko me za a yi? Yana da kyau kiwon kayanta saboda miyagu. Ya ho ina da yawo da adda. So thank you so much. Jama'a kun ji abin. So jama'a, we have 4 minutes. Prince zai sauka. Sarki yin zango. Zai sauka. Ina miliyan ya kokari ya ayyuka. Ya lokacin yarima in ba haka ba za a sauke na yarima ba. Shi ke zama kai da Duk wanda yake ina tunanin rabon da na ganka kamar cin 2007. 2007 lokacin yana Federal Government College Kano. Okay. Akwai ranar da zan je makaranta da safe. Na'am.
Yes, ban sani ba ko kana koyan mota lokacin ko mota ne da zango da lena 2007. ta Gaskiya wurin unguwa ina uku koya ne. ne. Koya nake yi. Yawwa ta nan wurin unguwa uku ne. Gaskiya Mun wuce motar lena a lokacin. Allah sarki motan Ama S ne. Allah sarki. In ban manta ba maybe John Honda Civic ne amma na manta gaskiya. Amma maybe Haka yake. yawwa. To a mota ta maka gani. Ga Adam. Ke mota ta. Allah sarki. Kai, gaskiya ranka ya daɗe ka yi contribution na industry ɗin fiye da yadda hankali. Wallahi contributing din da ya a industry ba kaɗan ba. Contribution ɗinka a industry ɗin ya wuce yadda hankali. Hajiya Sayyada Sadiya Haruna my ex-wife na ganki amma kuma na neme ki na rasa. A yi ta hakuri da mu. Tara kin rubuta off. A yi ta hakuri da mu ka san yan adam ne mu za mu iya making mistake. Ya kamata a ce kin hawo Na, koya. ai contribution ɗinka ya wuce yadda abubuwan da ya haɗa ne suna da yawa. Kana editing, kana kiɗa, kana waka, kana fim. Ai abubuwan da yawa. Wallahi ba kowa bane yake wannan experience din Allah. Ko ta ina in ta rufe ta nan akwai ta nan, in ta rufe ta nan akwai ta nan. Sana'a 10 maganin mai gasa. Gashi ya kawo mana series. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barkan ku, ina muku fatan alkhairi. Barka da Barka da wannan lokaci.